malamai suka ce hanyoyi uku ne suke sa ake ganin annabi a cikin bacci, kuma waɗannan hanyoyi uku su suke sa ba za ka taɓa ganin annabi a cikin bacci ba. Lalle kam na yi bidiyo a baya na nuna yadda ake ganin annabi a cikin bacci, kuka yi min tambaya kuna kira ni a waya ya ake ana ganin annabi a cikin bacci. Wallahi tallahi su suke sa a ga annabi a cikin bacci kuru-kuru, kuma su suke sa ba za ka taɓa ganin annabi a cikin bacci ba. Na sha gaya muku wallahi ɗan uwa, wasu ma kullum sun ga annabi ya ce duk wanda ya mafarki ya gani ni ya gani fa inna shaytan la yatamassala bi, shaytan bai isa ya kama da ni ba. Ɗan uwa, daga cikin hanyoyin da ake ganin annabi a cikin bacci da gaggawa shine abu na farko, ka ji kana ƙaunar manzon Allah, ka ji a duniyan nan za ka iya ba da jininka saboda Muhammadin Rasulullahi, ka ji a ranka kana kwana da annabi kana tashi da annabi, babu abin da kake so a duniya irin manzon Allah. Wallahi almar'u ma'a man ahabbahu, za ka ga annabi in kana cikin irin wannan yanayi. Abu na biyu shine izamana cewa kwata-kwata kana yawan yi wa annabi salati, rayuwarka ko da yaushe yi wa annabi salati kake. Yan uwa wallahi za ka dinka yawan ganin annabi a cikin bacci. Kun ji abu na biyu? Abu na uku kuma, ka yawaita yin ayyuka na alheri wanda zai kusantar da kai ga Allah. Idan Allah ya so ka ga ayyuka na alheri, yawan gaskiya, taimako, wallahi wannan yana kusantar da mutum. Allah ya so ka ga annabi a cikin bacci. Yan uwa, kishiyoyin waɗannan su yake sa ba a ganin annabi har abada a cikin bacci, ba ka taɓa ganin sa ba. Abu na farko, duk wanda baya son annabi ba zai taɓa ganin annabi a cikin bacci ba. Dama can mun ce mai son annabi ka ji kana ƙaunarsa. Duk wanda baya ƙaunar annabi wallahi ba za ka taɓa ganin sa a cikin bacci ba. Yadda ka ji an ce ana ganin sa, amma kai ba za ka gan shi ba. Abu na biyu, duk wanda bai fiye yi wa annabi salati ba wallahi ba za ka taɓa ganin sa a cikin bacci ba, domin yawaita salati ga annabi, yawaita kusantakar ga Allah ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, duk wanda bai fiye yin ayyuka na alheri ba da za su kusantar da kai ga Allah, Allah ya soka, ba za ka taɓa ganin annabi a cikin bacci ba. Ku yaɗa musu, ne muku saboda Allah.